نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تأدب بآدابه وتمسك بسنته وسار على منواله إلى يوم الدين. أما بعد، بايعوا مسدد فيا زار قدير الله مكيسلاته ورشيد الروم ورسول الأمر ولاية الأمر على محمد. بايعكم الله وسلم على المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بايهاكا إخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أقول يا الله سبحانه وتعالى وندشين رحمة سلي لكم عند الله تعالى يكسو مكهدون ونيمشي نا بير gawatan jumada al-akhirah. Hijra annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara ta 1442. Da uku barakallahu fiku, wanda alhamdulillah shine yayi daidai da 7 ga watan 1 miladiya kenan shekara ta 2022. Mawdu'in da zamu karatu a kansa kai tsaye shine haƙoƙi na iyaye. Ba abin da yake koyayye gare mu ba, mun san Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicce mu ya sanya mu kowane abu haƙƙi. Na farko, akwai haƙoƙi na Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ko haƙƙin Allah, idan za mu magana a takaice, sai mu duba hadithi da ɗaya daga cikin sabon annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tambayi manzo Allah, menene haƙƙin Allah a kanmu? Kine menene abin da Allah ya dora mana wajibinmu ne mu sauke? Idan mun yi haka, mun tabbatar da haƙƙin Allah subhanahu wataala. Sai annabi rahma ya ce shi ne mu bauta wa Allah. Ka bauta wa Allah ba tare da ka haɗa Allah da wani ba.
idan kai haka ka sauke haƙin Allah akan ka shi kuma zai kasance haƙi ne akan Allah ya shigar da kai aljanna ba zai azabtar da kai ba duk wanda ya san wannan ya san haƙoƙi na Allah subhanahu wataala wannan shine haƙi mafi girma abin shari a haƙin Allah subhanahu wataala idan muka dawo haƙin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wajibi ne akai na wajibi ne akan ka ya kasance a duniya bayan Allah subhanahu wataala babu wanda zaka so irin annabi Muhammad haƙi kuma wajibi ne manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa dayanku ba zai zama cikakken mu'mini ba har sai in shi manzon Allah ya kasance shine mafi soyuwa gare shi fiye da mahaifinsa da mahaifiyarsa da ayyansa da mutanen duniya gabaki daya kaga wannan haƙi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ma haƙi ne na manzon Allah ya kasance baka da wanda zaka yi wada'a yace yi kai daina ka daina sai shi annabi kasance shine kan farko shine kan gaba idan wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama cewa shine zai ce ma kai kai ka daina to har yanzu baka sake haƙoƙin manzon Allah dake kanka ba saboda Allah yana cewa ka ce musu in kun kasance da gaske ne ku masoya Allah ne ku muni da'a ku muni biyayya haka zai sa ku samu soyayyar Allah subhanahu wataala kaga wannan haƙoƙi ne muke bayani akan su a hankali hankali sa'annan ƴaƴa suna da wasu haƙoƙi ga akan iyayensu waɗanda dole ne wajibi ne iyaye su sauke wannan haƙoƙi mafi yawa daga cikin mu kun ce dukkanin mu nan iyayen mu su yi kokarin sauke haƙoƙin da Allah subhanahu wataala dora musu na tarbiyyantar da kai baka suna da kyau lura da karatunka lura da tarbiyyarka duk wa'annan Allah ya dora ne ga iyayenka to yanzu kai ko da iyaye suka baka wannan tarbiyyar suka sauke haƙin da Allah ta'ala ya dora musu kai menene haƙoƙin iyayenka akan ka dama muna fahimta wannan mawdu'i ta dace da ko ya dace da wannan majalisi saboda idan mun kalla nan mafi yawan fuskokin da muke gani matasa ne matashi kuma ba zai taba zamowa matashi na gari ba mutum ba zai ta zama mutumin da za a yi alfahari da shi ba har sai in gidansa an fara alfahari da shi su waye kuma a gidan iyaye haƙoƙin iyaye kuma masu girma ne ta yanda duk iya bautanka ga Allah subhanahu wataala duk yanda kake tsayuwar dare duk yanda zaka kasance mai azumi na tatawu'i idan wannan haƙoƙi na iyaye an ka nema an ka rasa to duk wannan aikin banza ne daya daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mana akwai wasu ayoyi a cikin alqur'ani kamar ɗan biyu suke tagwaye ne hade su ake in ka riki daya ka bar daya har yanzu aikin ka bai cika ba daga cikin wannan haƙoƙi ko wannan ayoyin sai hada da Allah ta laina cewa anishkuru li wa liwalidayk ka gode wa Allah subhanahu wataala sa'annan ka gode iyayenka guda biyu saboda su ne silan a same ka a rayi kai da kake tafiya aikin iyayenka ne dashi idan da zaka gode wa Allah subhanahu wataala amma baka gode wa iyayenan naka guda biyu ba haƙoƙin su baka sauke ba to Allah ta'ala baya bukata shi yasa mu kali saboda girman haƙoƙin iyaye sa duk inda Allah ya magana akan bauta wasa ba tare da shirki ba sai in yazo da haƙoƙin iyaye subhanahu iyaye guda biyu wannan gurin kamar misali Allah yana cewa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya sai ce wa bil walidaini ihsana ubangijinka ya zartar da hukunci an dora stampi kuma akan wannan hukuncin wanda ba za a goge ba cewa kada a bauta wa kowa sai Allah iyaye guda biyu kuma a kyautata musu me yasa Allah ta'ala ya hada bautarsa da kyautata wa iyaye guda biyu saboda wani haƙi ne mai girma jama'a na fahimta saboda haka a matsayinka na matashi a matsayina na matashi a matsayin mu na matasa abin da yake farko akan mu bayan mun sauke haƙin Allah da manzansa sai mu kalli haƙin iyayenmu idan haƙoƙi na iyayenmu ba su sauka ba to duk abin da zamu yi Allah ta'ala baya su saboda haƙi ne mai girma kai iyayenka koda ba musulmi bane ba su
dole wannan haƙi na iyaye din sai ka sauke su. Ah, wani mai tambaya zai tambaya, ya ake sauke haƙin iyaye? Menene abin da idan nayi na sauke haƙin iyaye na, na kyautata musu? Malamai sun kasafa su kashi biyu. Haƙoƙi na iyaye sun kasafa su kashi biyu. Suka ce akwai ɗaya daga cikin haƙoƙin ana sauke haƙin ne lokacin da iyaye suke raye. Daga inda iyaye ko suka rasu, ba ce haƙoƙin sun ƙare ba, daidai lokacin kuma ko su haƙoƙi da ake bukata gare ka. Kina sai kashi biyu kenan. Haƙoƙin iyaye a kanka lokacin da suke raye da kuma haƙoƙinsu a kanka bayan sun bar duniya. Saboda akan samu waɗanda suna ga cewa ina ma da baba ya mutu mun huta. Koko ina ma da ce kamar umma ta mutu mun huta. Daga inda suka mutu sun ka bar duniya ba hutu bane har yanzu. Akwai wasu haƙoƙi, wasu ayyuka da ake bukata gare ka, da ake bukata daga gare ni, da ake bukata daga gare mu gaba ɗaya. Yanzu ku bar mu ɗauko haƙoƙinsu waɗanda ake bukata lokacin da suke raye. Ko hanyoyi da idan ka bi, abubuwan da idan ka aikata su za a ce ka sauke haƙƙin iyayenka. Amma idan an ka rasa su ba a sauke haƙƙi ba. Su ne kamar haka. Na farko malamai suka ce hanya ta farko shi ne al-ihsanu ilayhima. Bayan ka zama mutum, bayan ka cika mutum, ka mallaki hankalinka hatta idza balagha ashuddahu, yanzu ka kawo karfi, ka balaga, iyayenka sun sauke haƙƙin su akan ka, to kai ma ga abubuwan da ake bukata. Abu na farko al-ihsanu ilayhima shine kyautatawa iyayen nan naka guda biyu. Idan ka ce kyautatawa, ana nufin duk wani abin da ka san cewa kyakkyawa ce kai, hatta ababi na magana, ababi na magana, hatta a lokacin da iyayenka za su maka magana da wace fuska za ka kalle su. Lokacin da wani abu ya ɓata maka rai tsakaninka da iyayenka, wani yanayi ne za a kalli fuskarka ake iya ganewa kana fushi ko baka fushi? Akwai al-ihsana wannan gurin. Kyautatawa tsakaninka da iyayenka guda biyu. Kamar ayar da karanta ta a farko, hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala a bauta masa shi kadai, sa'annan iyaye guda biyu a kyautata musu. Wata rana wani mutum ya zo gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai tambaye manzon Allah sallama game da ayyuka mafi soyuwa a gurin Allah, wani aiki ne Allah ta'ala ya fi so? Annabi Muhammad sai ce wannan mutumin, as-salatu ala waqtiha, mutum ya yi sallah a kan lokaci, ba zai batta ta fita ba, daidai farkon lokaci mutum ya yi sallah ci sallansa. Aiki ne da Allah subhanahu wa ta'ala yake so, saboda nan aiki ne da ake da gangan jiki. Bawan Allah nan ya fahimci wannan, sai ya sake tambayan Annabin rahma, manzo Allah, bayan wannan sai wani aiki kuma? Sai manzo Allah ce abu na biyu shine birrul walidain. Birru alwalidain, kyautata wa iyaye guda biyu, kyautata musu, biyayya ga iyayen, rashin saba wa al'amuransu, rashin daga murya akan muryar mahaifiya ko mahaifi, wannan kyautatawa ne. Sai Annabi rahma ce wannan abun shine abu na biyu daga cikin ayyuka wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya fi so bayan sallah akan lokaci. Sannan sai manzo Allah ce sa'an, bawan ya sake tambayan manzo Allah, manzo Allah sa'an nan me? Sai ce al-jihadu fi sabilillah. Mukalla yanda manzo Allah ya gabatar da kyautata wa iyaye akan jihadi, wanda ya fita saboda aiki domin ci gaban addinin Allah, aka kashe shi ko ya mutu ta wannan sanadiyar, me Allah ta lafa da kansu? Ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata بل احياء عند ربهم يرزقون فرحين بما اتاهم الله من فضله. هكرشن ايه kada kai tsammanin wadanda sun ka mutu saboda ci gaban addinin Allah matattu ne su. Allah ce ba matattu bane,
basu mutu ba raye suke a gurin ubangijinsu ana azarta su duk da wannan matsayin sai manzon Allah ya ce kyautata wa iyayen nan guda biyu shine aiki mafi soyuwa a gurin Allah na biyu kafin jihadi Allah ce walladina qutilu fi sabilillahi falan yudilla a'maluhum sayahdihim wa yuslihu balahum wa yudkhiluhumul jannata 'arafaha lahum duk da wannan matsayin da Allah ya siffanta waɗanda anka kashe ta hanyar Allah suke da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abu na biyu daga cikin aiki mafi soyuwa a gurin Allah shine kyautata wa iyaye shi yasa wata rana wani mutum ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a fita jihadi yace manzon Allah na zo a hada da ni a tafi sai manzon Allah ya ce iyayenka guda biyu suna raye yace na'am ya rasul ce je fa fihi ma fajahid je ga iyayen nan naka guda biyu kai jihadi yasa mu kalla ranar da manzon Allah ya shigo masallaci a matattakalan a mimbarin sa yana hawa yana cewa amin amin sa uku da aka tambaye shi daga cikin ɗaya daga ce duk mutumin da ya rayu da iyayensa guda biyu bai musu biyayya ta wannan sanadiyar ya samu aljanna ba raghima an ya tabi yayi khasara ashe ba karamin abu bane kyautata wa iyaye guda biyu ba karamin abu bane kyautata wa iyaye guda biyu in Allah ya sa kana da iyayenka guda biyu kana iya kyautata musu a gurin magana kana iya kyautata musu a mu'amala kana iya kyautata musu a komai kace alhamdulillah amma idan iyayenka guda biyu suna raye ba ta ba samun rana ɗaya da kai wani abu na kyautata wa iyaye ba to ka tabe kai khasara Allah ta'ala ya gafarta mana Allah ta'ala ya samu dace wannan shine abu na farko a babi na haƙoƙi na iyaye da suke kan mu kyautata musu amma duk da kyautata musu din nan jama'a mu sani duk da biyayya gare su din nan mu sani daga cikin abubuwan da Allah ya ce musu biyayya akan sa muna musu biyayya ne akan abin da ya dace da faɗin Allah ya dace da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yasa malamai suke ce ana yi wa iyaye abin nan fa'ani fi ghairil ma'siyah a inda babu saban Allah a ciki saboda a suratul kuman da Allah ce wasaina al-insana bi walidayhi hamalatu ummuhu wahanan ala wahan wa fisaluhu fi amain an ishkur li wa li walidayka ilayya al-masir sai Allah ta ce ni wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'uhuma da iyayenka za su tirsasa ka su matsa ka su ce maka dole sai ka musu da'a akan abinda ya saba wa Allah ya saba karantar manzon Allah zai kasancewa shirki ne ga Allah hada Allah ta'ala da wani ne wannan gurin Allah ce ba musu da'a wannan gurin ba a musu da'a amma da Allah ce ba a musu da'a a babi na shirka duk da haka sai ce wasahibuhuma fid dunya ma'rufa a duniya ka abokace su kana mai kyautatawa ko da iyayen naka ba musulmi bane wani guri manzon rahma sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa la ta'ata fil ma'si ma'siyatillah ba a da'a ba a biyayya gurin saba wa Allah subhanahu wa ta'ala innama ta'a fil ma'ruf da'a biyayya ana yin shi kadai ne in ya kasance ga sanannen abu ne wanda Allah ya san da wannan abun annabinsa ya san da wannan abun inda ake da'a ke amma ba a da'a a gurin saba wa Allah subhanahu wa ta'ala saboda haka dole ne ka yi da'a ka kyautata wa iyayenka amma banda biyayya ga iyaye gurin saba wa Allah ko saba wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam gaba ta biyu malamai suka ce babi na kyautata wa iyaye shine mutum ya kaskantar da kansa lokacin da yake gaban iyayensa shine khafdul jana idan kana gaban iyayenka ka shimfida musu malamai suka ce da Allah ce wahfid lahuma janaha dhul jana suka ce idan mun kalli tsuntsu lokacin da tsuntsu ke tafiya a sama idan yana kan tafiya ne yana buɗa fuka-fukansa ne guda biyu amma lokacin da yake son ya tsaba sai ya haɗe su haka ne ko
to haka ne idan ka zo gaban iyayenka ka zama mai tawalu ba za ka je ne kana budawa kana jiji daga ba a'a ka shimfida musu fuffuken tausayi na kaskantar da kai gare su saboda tausaya musu idan ka je gaban iyayenka kenan lishi haƙi ne da Allah ta'ala dora maka in kana gaban mahaifinka kai koda kai ke sarautar anguwan nan gabaki daya ko garin nan gabaki daya ko kasar nan gabaki daya kamata yayi idan ka je gaban iyayenka kai ma ka zo inda ake mulkinka idan ka fita kai kana mulki idan ka dawo gaban iyayenka kai ake mulka ba kai kake mulkin ba jama'a an fahimci wani fa amma kada ka ce tunda ni ne sarki wani ko ni ne shugaba wani dole iyayen masu kasance karkashin abu a'a iyayenka kai kake karkashin su babu ranan da da yake zama wasa ga iyayensa kuma koda waye mahaifin naka jama'a muna fahimta dan shi dole ne wajibi ne mu kasance masu kaskantar da kanmu ga iyayenmu idan mun tashi za musu magana Allah ya ce wa kullahuma qawlan karima ka musu magana ta karamci amma mutum mahaifinsa ko mahaifiyarsa ɗaya daga cikin su na masa magana to wallahi babu wannan magana fa ta ishan subhanallah mai dinga ce ka ce wa mahaifinka abba wannan magana ta ishe ka kenan mahaifinka yayi shuru kenan mahaifinka bai dace yayi magana gaban ka ba wallahi duk fadan da mahaifi zai maka koda kai a tsammaninka ko a tunaninka kai ne akan gaskiya ishiru ka saurare shi idan kana son ka fahimtar da shi bari in ya gama sai ka masa magana cikin tawazu ka ce baba duk abin da ka fadi yaji ko magana ka gaskiya ce sai dai ina ga guri kaza magana ta yanda zai iya fahimtar me kake karanta da shi ko me kake wani sako kake aika masa amma idan kana gaban mahaifinka kana daga murya yana magana yana fadi kana fadi yau akwai matasan da zaka cewa mahaifinsa na magana shi ma yana magana amma ina son mu kalla a unguwanninmu duk matashi ko duk wani mutumin da kaga mahaifansa suna fada yana fada ya karshen shi ke kasancewa domin saboda idan kaga mutum ya girma ya je masa gafurfura tsufa ya je masa ka gan shi mutumin kirki da za ka koma ka kalli bai ma mutumin kirkin tun yana matashinsa idan ka ga mutumin kirki ne ƴaƴansa suna masa da'a da za ka je ka duba haka shi ma yayi iyayensa amma ka sani idan iyayen naka ka wulakanta su rayuwarka ba za ta kyau ba na daya abu na biyu in Allah ya baka ƴaƴansu ma wulakanta ka za su ba zan manta ba wani malami yana karantar da mu lokacin ya nuna mana muhimmancin iyaye sai ke ce mana ayi wani lokaci wani mutum yana tare da mahaifinsa sai ga mahaifin ya tsufa kullun da yau sai zai wanke mahaifin na jin tsayi yana jin sanyi ya dauko shi ya fito da shi waje dan zafin rana kafin ya maida shi yace kamar kai shi fa ya gaji da baba ko baba yake mutuwa wata rana ta shi sai dau baban sai dora baban sa kafada ya fita da shi wajen gari yayi ta tafiya sai dai can ya kai can tsakiyar daji ka yana tafiya sai ya gaji karkashin wata bishiya sai ya sauke mahaifin nasa sai ya tsaya sai ya huta mahaifinsa bai ce mai komar ba ya gama ya sake daukan mahaifin ya je can dokan daji nan ya je ya aje mahaifin nasa kawai sai ya dawo gida ya aka yi da mahaifin ya me fa da mu ba abin da ya shafe shi shi kuma sai Allah ya bashi tsawon rayuwa Allah ya bashi da sai zai kai daidai irin yanayin da mahaifinsa yake ga cewa kan mahaifin nasa ya tuya abin masa sai ɗansa kuma wata rana da yace kamar kai babba na gaji sai shi ma dawo babban sai dora ka fada sai shi ma ya fita wajen gari sai dau hanya tafiya kenan ya kai daidai wata bishiya sai ya sauke mahaifin nasa ya huta yace yawa kai gaskiya daidai wannan gurin na sauke mahaifina lokacin da na gaji da shi sai ce bawo me faru yace ni ma haka na dauko mahaifina na zo nan na huta na je na jefa shi can daji na koma gida ban san yayi kare ba
da ganin sai dan ya tsorata sai ya dauko mahaifin nasa ya dawo da shi gida mallaci ce da a ce ya je yayi jifa da wannan mahaifin to ya zamo sunna kenan a wannan dangin nan muke karanta da mu abinda kai shi za a yi maka dashi idan kana son rayuwarka ta yi kyau kai ma ka tashi ayyanka su karrama ka duk wani haƙin da Allah ta laɗora akan su sauke maka kai ma ka wa iyayenka abinda kake so a yi maka Allah ta laisa mu dace abu na gaba al-infaqa alaihima shedda iyaye taimaka musu musamman idan ka ka karfi Allah ya wadata ka iyayenka ba su da saboda iyayenka lokacin da baka da karfi su suka ciyar da kai har kai wannan matsayi akwai ta magana kullun nikan fadi wannan maganan ina mamaki kuma har kullun na kasa fahimtar wannan lokacin da kake dan karrami musamman mahaifiyarka idan ta ga wasu kaya masu kyau me take yi take kai bari in siya ma wani wannan idan ta ga takalmi mai kyau tace bari na siya ma wani wannan idan ta ga kaza tace bari mai ma wani wannan lokacin idan ka saka wannan kayan ko kai baka san ken da kai ba ko ka sani sai dai wasu su ce kai dan nan naki yayi kyau wallahi ko mun tsadar takalmi sai ta siya maka ko mun tsadar riga sai ta siya maka amma lokacin da Allah ta'ala ya baka karfi kaga uwarka kuma ta tsufa ga kada mata matanka biyu ko matarka daya mata sai ka fita ka je ka siya wa matanka leshin 20,000 ina fadan ta alira ne ban san ko ka ce ka je ka sa mata leshin 10,000,000 ko ana fahimta ko ka je ka siyo mata idan zaka sa wa mafin kallon shi ka ce ai mata riga ta tso ba za su yi mata ko da leshin 2,000 ka siya mata ma za ta iya abin nan za ta yi maleji wallahi wannan kuskuren jama'a lokacin da ta so maka wannan takalmin nan ta 5,000 ta so maka wannan rigar nan ta kaza ka san darajar wannan takalmin wallahi ka siya mahaifarka abinda ka san kana iya ci gida din nan bari mahaifiyar ta kamata ci jama'a dan Allah mu fahimci wannan amma mafi yawa mu fahimtar wannan abinda muke dauka ai mama ta riga ta tsufa ita ko wadan atamfa ka so mata atamfan 2,000 ma kawai ta isa amma ita matar ka ta gida da a ce uwar ta ka bata kalle ka bata duba ka bata tarbiyanta da kai ta ka kai wannan muslim ba matar ka ba za ta ganka hata tana son kai ka ji kana son ta ba da shi yadda zaka san zaka yi siya wa matanka leshin 20,000 wala ka san kan mata ka zaka siya mata ko da leshin 20,000 da ibanin ciki zaka siya mata kada ka damu da ko na wani kada ka taba yadda babi na infaki ka fifita matarka kan mahaifiyarka ko akan mahaifinka mahaifi kullun sama da kai ra'ayin mahaifinka ya tashi shi kamar abin da ka tattara duka ka bashi da kai da dukiyar duk gabaki da mallakan mahaifinka ne babu yanda zaka yi anta wa maluka لأبيك amma dan Allah yanzu ku bar mu yi mu kawo na mu'adalci mafi yawanci mun da ma'aurata ne wa zai iya tuna ranar da ya sayi wani abu yace bara in jin kai mahaifiyata amma ka tambayi kanka a shekara sau nawa kake siya wa iyalinka ka siya mata riga ka siya mata takalmi ka siya mata hula ka siya mata hijabi mahaifin ku me ka siya mata waye taba kula cewa kamar ya kamata duba abincin su mama ya kare bara in so shinkafa ko da kuwa buhu ɗaya ne naje na aje musu na ka samu musu doya na samu musu kazan saboda su ma tana canza abinci yau da kullum amma kai ka san gidanka ya kamata ka canza abinci shin gidan mahaifiyarka ana canza abinci ko ko a'a ka hada ta da garin rogo ne kai ka manta da ita Allah ta'ala zai tambaye ka haƙƙi ne akan ka al-infaqa alaihima da mahaifarka da mahaifinka duk ci da su lokacin da ka ka karfi dole ne akan ka kuma wajibi ne idan ba kai ba Allah ta'ala zai tambaye ka kada ka bar yawan sallarka ta dare ko yawan azumin ta tawiyi abin nan ga wani wajibi da yake na dole akan ka babu matashin da bai so ya zama na gari ko to idan kana son ka zama na gari to wannan ɗaya daga cikin hanyoyi ne bayan ka sauke haƙin Allah haƙin manzo Allah to wannan haƙi dole ka sauke shi wallahi in kai ki sauke wannan haƙin aikin banza kake
da mace kun tsaya gaban Allah da su. Allah ta'ala ya samu dace. Shi wannan dole ne, wajibi ne a kaina, wajibi ne a kanka, dole ne a kaina, dole ne a kanka. A kanmu gaba ɗaya mu soke waɗannan haƙoƙin da Allah subhanahu wataala ya ɗora mana. Abu na gaba malami suna cewa daga cikin haƙoƙi na iyaye shine girmama su lokacin da sun ka ƙarfi ko kuma lokacin da suka tsufa. Kada kasance kana girmama mahaifinka ne lokacin da yake da ɗan ƙarfi, idan ba kai ba zai iya buge ka, amma da aka ƙarfi ka ce baba kai haƙuri fa, yanzu mu abinda kake yi yanzu ba za ka yi gwara kai haƙuri. Ka lokacin babu takarima, babu girmama tsakaninka da mahaifanka, dole ne ka girmama wasu lokacin kuma ka tausaya musu. Saboda haka su ma suka tausaya maka lokacin da ba za ka yi kai komar ba. Yasa can Allah ke cewa idan babi na girmama suka ce har ma ka musu addu'a ka ce rabbirhamhuma kama rabbayani saghira, ya Allah ka tausaya wa iyayena kamar da suka tausaya min lokacin da suke tarbiya ta ina dan kararrami. Su ma sun ka karfi, sun yau karfin su ya kare, dama tsarin halittar Allah kenan. Muna masu rauni, Allah ya halice mu. Allahu alladhi khalaqakum min da'fin thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa shayba. Haka Allah ta'ala ke halittar sa. Lokacin da ka digo kana mani, ka san kanka daga wannan raunin Allah ta'ala halice ka. Bayan halice ka kana dan karrami hannun iyayenka, mamaka take koya maka, tata take koya maka inda ake rarrafe, har ka zo ka fara kawo karfi, kana ka karfi zuwa can sai ka zo ka cika mutum, ka tuna fa nan gaba sai ka tsufa. Waman nu'ammiruhu nunakkisuhu fil khalq, haka Allah ta'ala yace. To mahaifarka ta zo babu karfin ta tsufa, mahaifinka babu karfin ya tsufa, lokacin aka fi bukatan karramawa. Wallahi da so samu ne kullum kana tare da mahaifan, kada kai da wani bira ba tsakaninka da su. Amma wala Allah zai kasance wata bukata za ta sa zaka dau zaka yi tsawon lokaci ba kwa tare, amma tsawon lokacin da zaka yi da su ba kwa tare din nan ya kasance ba kwa tare ne a gangan jiki, amma kuna tare a zukata. Jama'a muna fahimta wannan? Da shi dai iyaye sun girma baya nufin cewa zaka wulakanta su. Abinda ake bukata karrama su da girmama su. Wallahi mutum bai sanin muhimmancin iyaye a rayuwarsa sai ya waye gari ba san. Wallahi sai ka waye gari a ce babu iyayen, lokacin zaka san muhimmancin iyaye. Wasu abubuwa na iya zuwa maka saboda Allah ya rubuta tanadiyar addu'o'in yake sai suna tunkuɗe maka baka sani, suna buge maka baka sani. Yau da aka ce mahaifi ya fadi, mahaifiya ta fadi, sai ka cewa kan matsaloli, matsal yau daban, ta gobe daban, ta jibi daban, sai ka matsaloli iri-iri daban-daban. Allah ta'ala ya gafarta mana. Saboda ka dan Allah alumma ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu tausaya wa iyayenmu kuma mu nemi albarka, mu nemi addu'a a gurin su. Wallahi ba zan manta ba ga malamaina. Ɗaya daga cikin malamai na ba mu labari ya tabbatar da wani matsayi da Allah ta'ala ya kashin addu'an mahaifinsa ne. Yace ya tabbatar cewa ya kai wani matsayi, ya tabbatar da cewa wannan matsayin da ba shi ya kai kansa ba ko ba wani bane addu'ar mahaifi ne. Kana tsammani idan bai mahaifin nasa biyayya ba zai masa addu'a? Allah ta'ala ya samu dace. Saboda jama'a mu karrama iyayenmu, mu girmama su. Wannan kaɗan kenan daga cikin abubuwan da ake bukata lokacin da iyaye suke raye. Abubuwa suna da yawa, amma idan mutum yake wannan ya same su zai yana buɗe su a hankali, ina hankali har gano duk abin da ake nufi. Idan ce kyautata wa iyayenka kalma ce wacce ta kushe abubuwa masu yawa, idan ka fara buɗe su ba su da iyaka. Abu na biyu daga cikin babi na kyauta wa iyaye, ko mu ce abin nan gaba ta biyu, shine gaba kyautata wa iyaye bayan mutuwarsu. Idan sun mutu har yanzu bai kare ba, saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya cewa idan dan adam ya mutu yace in qata anhu amaluhu illa min thalathin, ayyukansa gabaki ɗaya suna yankewa sai ɗaya daga cikin abubuwa guda uku. Daga cikin abubuwa guda uku da manzo Allah ke magana akansa sai ce awwaladin salihin yad'u lahu,
ko ku a samu da na gari wanda zai na wa iyayensa addu'a. Ashe lokacin da mutum ya mutu bai yanke ba. Kisa wani lokaci manzo Allah yana ba da labari na cewa dan Adam zai kasance a cikin kabari, zai ga kullun Allah yana daga masa, yana daga masa matsayin sa, yana daga masa darajar sa, yana daga masa darajar sa. Tace ah Allah wannan ko daga ne sai kamar eh dan da kabari a duniya ne yake maka kaza, yake yana ƙara daga masa mafinin darajar sa a cikin kabarin sa, yana ƙara daga masa daraja a cikin kabarin sa. To wani zai ce ah taya zai ai Allah yana cewa wa alaysa lil insani illa ma sa'a. Mutum ba zai samu na ba sai aikin da ya aikata, eh wannan haka ne. Amma ka sani kai da kake zaune kai aikin mahaifinka ne, ba Allah ce illa ma sa'a ba, sai abin da mutum aikin iyayenka ne. Da ba dan aikin iyayenka ba, da ba kai bane ba yau, ni shi kai aikin iyayenka ne, zaka kai alkhairi, wannan alkhairi je ga iyayenka ne suna cikin kabari. Shi yasa ina daga cikin abin da ake bukata, malamai suka ce na farko lokacin da mahaifinka ya fadi ka duba suwa ke bin mahaifinka bashi, suwa ke bin mahaifinka bashi haƙƙi ne a kanka. Qada'u duyun, ka biya musu basussukan da ake musu na iyayenka nan guda biyu. Barakallahu fikum. Iyayenka nan guda biyu akwai basussuka da ake musu, kai kokarin sauke bashin nan da ke kansu. Ha kuma ka kuma duba an akwai bashin Allah ma a kansu ka sauke. Wani mutum ya zo guna annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yace manzon Allah mahaifiyata ta rasu, na farko akwai bashi a kanta, manzon Allah zan iya biya mata bashi? Sai manzon ce eh ka biya wa mahaifinka wannan bashi. Wani kuma zo guna annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, yace manzon Allah mahaifiyata ta rasu, a kanta akwai bashin azumi wata guda daya, zan iya biya mata bashin? Sai manzo Allah ce da a ce akwai bashin kuɗi na wani abu ne, zaka biya? Ce manzo Allah zan biya. Sai ce to fadainullahi ahqu an yuqda, bashin Allah shi yafi cancanta ai mi a biya a rama da shi. Haƙin Allah dake kan mahaifiyarka dole kai kokari ka sauki, ka sauki wannan haƙin. Haka ma abinda ta karba na tsakanin ta wani dan Adam, kai kokari ka karba. Abinda yasa kanta na karshe shine abinda mafi yawanci mu ba ma yi. Wasu sai suka dauka, sai wasu bangaren suka dauka cewa kamar at-tasadduq, sadaka da zaka ga iyayenka guda biyu. Wasu sai suka dauka sai shikenan abinda kenan za a yi wa mahaifi ko mahaifiya ko mamaci a sadakan uku ko sadakar bakwai ko 40 ko shekara, daga nan an wuce wannan gurin. Na'am, ana wa iyaye sadaka musamman iyaye. Zaka bada sadaka kuma sadaka ta je ga iyayenka, a rubuta musu lada a littafinsu. To daga cikin abubuwan da ake bukata mutum kai kokarin yi wa iyayenka sadaka yau da kullum, kai sadakar ma hatta ta kafin alkur'ani. Allah ya kamar cewa alkur'ani, bude alkur'ani duk harafi ɗaya lada goma ka karanta, cewa zaka yi wannan karatun da nufin ladar yaje ga mahaifinka ko mahaifiyarka, insha Allah za su ga wannan ladan rubuce a littafinsu. Wannan haƙƙi ne a kanka. Ka tashi zaka je masallaci, ana neman taimako, za ka gina masallaci, na cire na bada da niyyar lada ya shiga cikin littafin iyayena, zai je ga iyayenka. Wani mutum ya zo guna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya rasulullah, ya manzon Allah, tufiyat ummi, ya ce mahaifiyata ta rasu, wa ana ghaib, lokacin bana nan. Mahaifiyata ta rasu lokacin baya nan. Sai ka ce wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah in tasabtu innai sadaka, idan na bada sadaka da nufin ladar sadakar ya je ga mahaifiyata, shin wannan sadakar za ta amfani mahaifiyata? Sai annabi ce na'am, yace tabbas idan kai haka ladar za ta je ga mahaifiyarka. Lokaci yana da wata gona, yace manzo Allah ka zamo shaida, wannan gonan na bada ita sadaka ga mahaifiyata, wannan gonan na bada ta sadaka ga mahaifiyata. Don shi ayi amfani da duk abin da ke cikin gonan, amma lada da shiga littafin mahaifiyarsa, wanne kai kai? Yayin suna rayuwa kyautata musu ba? Bayan sun mutu ba kyautata musu ba? Shin kana tsammanin rayuwarka za ta yi kyau? Idan kaga wani matashi kace kai wani matashi yana burge ni, je ka bincika ka ji yayake tsakaninsa da mahaifiyarsa, zaka ga ya kyautata musu ne. Idan kana son ka kai irin wannan munzulin, ka kai wannan matsayin,
kai ma ka kyautata wa iyayenka idan suna rayi, in ma ba sa rayi to kai kokarin gyara kyautata musu tunda sun koma ga Allah, yi musu addu'a, girmama abokanansu, wanda duk wani a zamancin da idan ba da iyayenka bai zamancin ba zai sadu bai, kokarin ka sadar da wannan zamancin, duk irin wayannan ka aikata su insha Allah, Allah ta'ala zai sa kai ma rayuwarka ta yi kyau, Allah ya kawo maka mamaya kuma nagari, abin da kake bukata kuma tsakaninka da Allah, Allah ta'ala ya maka. Malama an nuna miki insha Allah lokaci na isa insha Allah, anan zan takaita inda na kuskure a matsayin na mutum, Allah ta'ala ya gafarta mu kuma gafarta mana gaba ki daya, inda nayi daidai da mamman fa kenan, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada, Allah ya dora mu kan daidai, Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya, ba mu ikun binta ya kuma mana ƙarya ƙarya, ba mu ikun guje mata, fa subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.